of directors ne. Subhanallah wa iyazu billah. Waɗannan 'yan wasan Hausa fim da suke yaɗa baɗala da bid'a da ainihin gurɓata tarbiyyar al'umma. Ina tunanin da hannun hagu aka ban kuɗin aikin nan, sai tun da na wani aikin da ake ta zabgar ruwa. Ya Allah, ya Allah. Kai Abdul, da na shigo gari, amma za a gyara gidan na a shashare ko ina da ko ina gani nan. Yan fim? A gidan na? Cikin gidan na za ka samu yan fim? To waye ba su izinin shiga min gida? A gidan na ake yan fim? Tun kayan na mutu ka kwace gidan kenan. Sauran God. Allah da alka na manta. Dan shegiya ta da sai ya ce Sintel episode 3 masa take 1. Sintel episode 3 masa take. Ta dan shegiya daga haka nan. Action. Gadaki dan Allah zidan man jaki. Umman da kai da kuku ne ka taba ganin inda barawo ya sa taru ga dawo. Ba wannan yanayin wallahi kin ne. Shekara ta 30. Na'am. Ka gani nan ba abin da na ƙara. Maimakon a ce ni za a aika, amma ni ake aike in kira. Suba. Kai! Amma kai da kiki ne to za a ga mutum muke dauka da. To kai mun focusin. Kana ji ko small? Kai mun focusin mutum da kyau. Kirilla ci bidalla sakare. Haba Sadiq, haka na ce kamun? Ya zan baka rol din dan shaye-shaye ka tawo min kana tafiya haka lahiya lautai amma ka zo ga yira shi ko suke magana da hankali wai ina kwana. Haka na ce kamun? Wai haka kai ma Aminu sai da afim din labari na da ya baka rol din al'amin mai nasara yayin da ka samu labarin ahalinka sun yi azzan sun mutu ka shawo giyan nan haka kai mai wallahi in baka canza ba gar zalimi ko zan kira a gyara da. Dalla ka ce nan. Dalla da Adamu dalla. Haka na ce kamun dalla. Yala inna lillahi wa inna cewa ne kai taɓin da zaka yi shi zai razana shi ya juyo kalle ka amma Adamu ka ta wani tsundun da kawai wannan mugunta ce you are a director kai ma director ne a Kano din nan fa duk wannan abin ka sani shin haka sa aballa suka yi maka a fim din ka farin wata shakallo ya samu daukaka a idan duniya. Kai ban gaya miki ba. Kin san abin da Maniru ya mun kuwa? A'a, ban sani ba. Wai kawai ina haɗuwa da mutum nan yi kamar bai san ni ba. Na masa magana ce ma fa yi wai kan in ƙala kula shi. Oh, ashe ke miki abin da uba ne yin kenan. Wai kin wa uba ne ya fita ta?
ya ce wai baya sona. Wai in je in yi wani saurayi. To me yasa bai da Manira suke yin haka ne? Na ji labarin wannan ƴar uwar da suka yi ta zo. Ina ga saboda ita ne yasa suke yin haka. Ai gobe yayi kama da mutum. Ki kyale su. In dai ba mu da alhakin su za su dawo. Mu kuma a lokacin sai mu nuna musu ba ta tashi muke yi. Ai ko ni ma abin da na kurdurta a zuciyata kenan. Yayi ba. Malam barau. Haji Badiru. Na ga jiya gari. Lafiya dan wallahi. Ya kwana biyu. Maza ai tun kwanaki ne dai ana ce ban kun dawo gari. Amma ban ga namiji ya zo. Kai bari kai dai kawai alaji. Ai na dan kun biyu a garin nan. Allah bana. Wallahi nake gaya maka. Ai da yake matsalar shine zuwan ba na shiri bane. Dalilin da yasa kenan kai kwata-kwata ban zo na ma sai nama ba. Yo Allah. An buga abin kenan. Dai ba wannan ba. Abin da yake faruwa shine naga lokacin gashi ma bai fara ba. Lalle gade shi su gade shi nan an kawo nama amma ba mu fara gashin ba tukunna. Nama nake so ka sama min kamar bauni haka. Dan haka dai kitime ne saboda akwai wani uzuri da nake so zan yi shi. Ina jin ka gane saboda haka yanzu ya za a yi to bauni ko wujiya. To abin da zai faru shine wujiyar da kace ko me ita zaka sama min mai gwabi haka. Saboda so nake idan Allah ya dai kake tunanin za a yi. Karanci dai ina tunanin zaka ban da 5,000. Malam Barau. A za a ji da. Nan fa arewa muke ba a kudu ba fa. Na sani. Ai nan ma arewan dabbobin tsada suke yi. Kuma kan nan ba wata tsada suke a nan ba sosai. Na ga wannan naman ragon nan 60,000 na sai ragon. 60,000. To kuma fa wannan zamu dawo ne. La ilaha illallah. Yanzu abin da za a yi to ka gane? Ni ita ma kenan kar a zuwa samu tsara an gode irganan. 4,000 na gani. Ina 5,000 din nan zaka samu. To wata yarinya ne nake gaya maka so na kiyo birge ta gongoje ta da nama. Ka ji aiki. Allah. Na ga ba ma wajen baunin ba. A samu wajiya haka. Ni na san abin da zan zuba ma. Dole sai ta ji daɗi wallahi. Abin da za a kira da Allah da magariba ana ji da magariba da Allah yanzu to ba komai zan gasa za a yi komai da na gama kawai zan turo yaro ya kira ka fi san da ba na son matsala ai ba magana ta kare na gode sai na zo mutum na to shikenan sai ka zo ko dan sadai babu ma ai sai ka da to shikenan Na'am. Yau zan fita zan je neman network ne. Ina so ne waya. Gashi ba kowa a gidan ballantana a rakaki. Ba komai an ce nan bayan gari ne. In na fita zan gane. To shikenan sai kin dawo. Wanda ya yi rashi dole ya yi zulumi kuntatawa da yawa na sanya jimami farhaki tawakkali karkita da tsimi komai tsananin duniya karki kasa raha. Rabbana yana tare da ke kuncin kishi za ya sauƙaƙe zuciya ta kiki tsarkake faraha yar baiwa kyala makiya suna canke komin dare dole gari ya waye haba farha.
Na'am Salim. Farhan! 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 Ina Farhan? Ina ta je? Ta je can bakin tsauni neman sabis za ta yi waya. Bakin tsauni? Da za ki bar bakuwa ita kadai bata san ko ina ba ki bai ta je bakin tsauni. To ta ce tana so ta yi waya sai in hana ta. Farhan, me yake faruwa ne? Na nemi wayarki kwana da kwanaki ban same ki ba. Wallahi ina cikin matsala ne, garin da nake baki ɗaya babu network, sai da yanzu ma na nemi gurin network na zo na kira. Na san kina cikin matsala. Domin tun san da kika je ƙauyen nan jiki na ya bani cewar akwai matsala a tattare da ki. Dan Allah Salim ya za a yanzu ina son ganin ka. In Allah yadda zan samu lokaci yanzu in ganki fara. To shikenan sai ka zo. Komai ya kamata tun da ba a same su a waya ba ya kamata a tura a ɗauko su ba. Hajiya. Ya kamata ki san cewar Farha fa ba ƙaramar yarinya ba ce. Tabbas idan wani abu yana damun Farha ko kuma ba ta cikin jin daɗi a inda ta je ina za ta kira waya ta sanar da ni. An kuma ni a cikin zuciyata wallahi I believe Farha tana cikin ƙoshin lafiya, farin ciki da kuma annashuwa. A'a, yar halak, kin ga Farha ce take kira na. Kamar ta san maganar ta yake. Hello, daughter. Daddy dan Allah ka turo a ɗauke ni, wallahi na gaji da zaman ƙauyen nan. Menene gaya min mana. Wallahi na gaji da zaman ƙauyen nan. To shikenan, kwantar da hankalinki. Gashi nan zan turo a zuwa ɗauke ki. Ha? Kai? Wa ke kira? Me ruwanka da wanda nake kira? Ni ba ni wayata. In ci a baki wayar taki, sauran ke kira ko? Rashin kunya zaki mu wuce mu tafi gida. Wuce ce! Ki bar wa Allah komai shi ke tayar da na goye. Akwai matsala. Na faɗa. Assalamu alaikum. Alhaji baka da rana. Shi alkhairin kai kasa san ba zai fada ba. Alhaji. Wallahi wata rana sai ka girba. Wallahi kariya ta gama. Wallahi abin da Allah muka. Yaushe za mu yi amana mu ci amana. In da ci amana ƴarka Alhaji ai kamar na ci amana ka ne Alhaji. Dan Allah Alhaji ka koma. Dan Allah ka koma Alhaji. Ka koma Alhaji dan Allah ba sai ka zo ba wallahi tallahi Alhaji. In wata matsala ce ma Alhaji wallahi za a gyara Alhaji. Dan Allah ka koma Alhaji. Yau ka ce sai ka zo Alhaji. Ita ko fara kudirin ta zamanci mai kyan zuciya. Rabba za ya kula da ke Farha daure daina hawaye. Wallahi tallahi wannan yarinya wato kin mana ma da fura za ta kenan ba za mu sha ba wallahi ba zai yiwu ba duk yadda zan yin dau mataki alƙur'ani sai na dauka ya Haba Hajiya, ayin har yadda maganan nan da Farhan ta gaya min gaskiya ne. Ai ba wani ya kamata ya je ba, ni ya kamata a ce na je da kaina na ɗauko ta. Sanin kakare duk abin da Farhan ta faɗa babu karya cikin shi, gaskiya ne hakan ya faru. Amma sai ya yi Salha ba su kyauta min ba, ba su mutunta iyalina ba. Yanzu su ya yi Salha har za su iya yi wa 'yata da na haifa da ciki na haka. Na dai yana faɗa maka, na ba ka yi ta ba, wani da ke da wasu gana na irin na farko.
ba komai, zan yi maganin wannan abin idan har na tabbatar ba idona abin da aka gaya min gaskiya ne, dan da kaina zan je na rantse da Allah da Annabi sai na nuna wasu yayi tsalha raina ya ɓaci, kuma kin san irin ɓacin raina. Ba damuwa. Ba komai, ki koma barayin ji driver kai ne. Allah ya sa. Farhabar kuka duniya duk da ta yi zafi, ƙarayin tuba rabbana nan haba farha. Subhanallah wa iyazu billah. Waɗannan 'yan wasan Hausa fim da ake da suke yaɗa baɗala da bid'a da ainihin gurɓata tarbiyyar al'umma. Ina tunanin da hannun hagu aka ban kuɗin aikin nan, sai tun da na wani aikin da ake ta zabgar ruwa. Ya Allah, ya Allah. Kai Abdul, da na shigo gari, amma za a gyara gidan na sai share ko ina da ko ina gani nan. Yan fim a gidan nawa, cikin gidan nawa za ka samu yan fim? To waye ba su izinin shiga min gida, a gidan nawa ake yan fim? Tun sa yin ma'amata ka kwace gidan su ba. Sai ne bot. Allah da alka na manta. Dan shegiya kai da sai ya ce Sintel episode 3 na sai step 1. Sintel episode 3 na step ka dan shegiya daga haka nan. Action! Jadaki dan Allah ji dai man jaki. In da kai da kuku ne ka taɓa ganin inda ƙwarawo ya sa taru ga dawo. Ba a wannan yanayin wallahi tun nan. Shekara ta 30. Na'am. Ka gani nan ba abin da na ƙara. Maimakon a ce ni za a aika, amma ni ake aike in kira. Suba. Kai! Amma kai da kiki ne to za a ga mutum muke ɗauka da. To kai mun fokusin. Kana ji ko small? Kai mun fokusin mutum da kyau. Hirilla Jibrilla Sakare. Haba Sadiq, haka na ce kamun? Ya zan baka rol ɗin ɗan shaye-shaye ka taho min kana tafiya haka lahiya lautai amma ka zo za ka yi da shi ko suke magana da hankali wai ina kwana. Haka na ce kamun? Wai haka kai ma Aminu sai da a fim ɗin labari na da ya baka rol ɗin al'amin mai nasara yayin da ka samu labarin ahalinka sun yi azzan sun mutu ka shawo giyan nan haka kai mai wallahi in baka canza ba garzalimi ko zan kira a gyara da. Dalla ka ce nan. Dalla zai Adamu Dalla. Haka na ce kamun Dalla. Ya inna lillahi wa inna cewa ne kai taɓin da za ka yi shi zai razana shi ya juyo kalle ka amma Adamu ka ta wani tsundun da kawai wannan mugunta ce you are a director kai ma director ne a Kano din nan fa duk wannan abin ka sani shin haka sa aballa suka yi maka a fim ɗin kafarin wata shakallo ya samu ɗaukaka a idon duniya